Jama'a, dan girman Allah, menene bambancin maganar malam da kuma maganar soja boy? Mu faɗi tsakaninmu da Allah, mu saurara mu ji. In fact, ma baka sani addu'a ba ta aiki. Da addu'a tana aiki da boko haram ta gari. Da addu'a tana aiki da bamu samu banditry ba. Da addu'a tana aiki da bamu samu kidnappers ba. Da addu'a tana aiki da bamu samu lakura ba. Da addu'a tana aiki da zakai kudi. So no kake addu'a Allah ya baka kudi na kudi. Amma waɗanda ba sa ma addu'a suna aiki suna samu ko tashi sai ku yi aiki. Kullum sai dai a bar ku da Allah ya canza mana. Allah ba zai canza ba, ni na faɗa. Allah ba zai taɓa canza wannan bala'in da ke faruwa ba. Saboda ba Allah ya kawo mana bala'i ba. Wasu ƴan iska ne suka tsiru suka tara mana bala'i. Za mu zo mu yi fesa abin da wani ga kar abin sai mu samu mun tabbatar mun kawo kanmu zama lafiya. Shine kawai. Alma illa rayuwa. Kuma wallahi bar ku ji Allah ƙarya ne addu'a ba za ta yi maganin wannan abu. Wallahi mu daina yaudaran kanmu. Addu'a ba za ta yi maganin halin da ake ciki ba sai an gyara. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da sai Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yad'u Allah. Addu'a wallahi ba za ta gyara wannan halin ba. Kuma da Allah ya tashi wulakanta kasar gashi sai ba a kawo mata hari daga waje ba. Yan kasan ne yara kanana yan shekara 9, 10, 15, yan 28 su ne manyan ciki. Gashi nan sun ritsa kasar kaf. Duk wanda ya ce baya cikin tsoro ƙarya yake. La sarki malam, Allah ya ji kan malam. To jama'a kun dai ji bayanin da malam yayi. Kuma kun ji bayanin da To assalamu alaikum wa rahmatullah, masu bibiyar mu da kallon mu a wannan shafi, barkamu da haka da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. Kamun mu bar ku da cizon Jamani ya faɗi ra'ayin shi akan wannan dambarwa, ku yan comment section muna so mu ji daga ra'ayinku, menene ra'ayinku, sannan kafin wato mu ji ra'ayin naku, ko kuma kafin shi ma cizon Jamani mu ji ra'ayin shi akan wani al'amari. Ni a nawa ra'ayin shine maganar da shi wannan yaro Soja Boy yayi da kuma maganar da shi ma Albani Zari yayi duk kusan tafiya ɗaya ne. To amma sai dai akwai wani abu da duk mai hankali zai iya tantancewa kuma zai iya bambancewa. Bambancin shine da shi Soja Boy ɗin da shi Albani Zari ɗin, idan har Soja Boy yana nufin addu'a ba za ta maka aiki akan wani abu wato da kake so Allah subhanahu wata'ala ya maka ba, kenan har sai ka haɗa addu'an da aiki. Idan har shi Albani Zaria shi ma yana nufin addu'a ba za ta maka aiki ba har sai ka haɗa da aiki, to dama wannan shine ainihin abin da addini yake nuna mana, wanda sai dai rashin sanin addini ko rashin fahimtar addini ya sa mutum ya kawo jayayya akan wannan maganan, cewa kawai za ka yi addu'a ka ji ka kwanta, ba za ka tashi ka yi aiki ba. Domin inda Allah yana nufin kawai addu'a za ka yi ka je ka kwanta shi kenan komai zai yiwu a yadda yake, to da ba a tsara duniya a tsarin da take ba, na aiko manzanni na wannan in yayi aiki kaza dan aljanna, wannan in yayi kaza dan wuta. To rashin fahimtar addini ke sa haka. Da haka anan ana ra'ayin shine tabbas addu'a idan an yi ta tana buƙatar a yi aiki na wannan addu'an da ake yi. Sai ka roƙi Allah, muna son Allah ka mana kaza ko ka tsaye mana kaza a aikata, kuma sai ka iya abin da za ka iya. To wannan shi ke tabbatar da kana nufin addu'an kenan. Wannan kenan. Idan kuma misali mu dawo ta ɓangaren Soja Boy, tunda shi dama Albani ya riga ya faɗa, har yana kawo misali inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza abin da ke tattare da mutane, da kuma wani irin abu ne har sai su mutanen sun canza. Kaga Albani ya riga ya nuna cewa ba wai addu'a ba ta aiki kwata-kwata yake nufi ba, a'a, matukar ba za ku yi aikin da ya dace da addu'an ba, to ba lallai ku samu sakamakon addu'an ba. Duk da dai akan yi addu'an a ƙuran Allah lokacin ba motsa ɗin ba kuma Allah ya yi, duba da kyakkyawan zuciya. Amma a ƙa'idan halitta yadda Allah ya tsara mu, to dole fa in an yi addu'a sai an tashi an yi aikin addu'an tukuna Allah yakan biya bukata. Amma dan Allah nuna ka shi mai iko na kan komai, kakan iya yin addu'an ba kai komai ba kuma take bukatan ta biya saboda kyakkyawan niyya. Allah yakan yi haka saboda shi dan adam ba a iya masa. Idan Allah baya iya yin haka din, sai dan adam kuma ya tani to ai gazawa ne kenan.
Allah ba zai iya yin kaza ba ko da ka roƙa dole sai ka yi kaza. To shi yasa shi Allah ta ko ina yake nuna ƙarfin ikonsa. Idan muka ta bangaren soja ba, idan yana nufin addu'a san ba ta aiki, kawai aiki shi ke tabbatar da faruwan abu, to wannan kaga kuskure ne. Sannan masu kafirta shi su ce kafiri ne ko waye da sauransu, a'a akwai abin da mutane ba su gane ba. Akwai jahilci wani lokacin kan sa mutum ya aikata wani abu wanda iya tunanin shi kenan kuma jahilci ne. To da haka dan ana son a fahimtar da shi, hanya mai kyau kamata a bi don fahimtar da shi dan hanyar fahimta. In ya girman kai ya ki ɗauka wannan matsalarsa ce, saboda shi imani abu ne a zuciya mafi girmansa kenan. Duk da dai imani sukan ce aiki ne a zuciya, kuma aiki ne a furici ne a baki, sannan kuma aiki ne a aikace. To amma mafi girman imani shine abin da kake nufi a zuciyanka. Matuƙar mutum ya ƙudire imani a zuciyar shi, ya samu wani kuskure a matakan imani din, to bai kamata a yi saurin kafirta shi, tunda shi jahilin mutum saurin irin kafirta shi ko nisan sashi da rahaman Allah, to jahilci yakan ɗebe shi ce to shikenan tunda kun riga kun kai guri kaza bari in yi abin da gaske in wannan. Shi yasa ake tsorace masu zafafawa wajen abu kaɗan su kai mutum wuta ko kafirci ko waye. Abin da ya fi kamata dole ne shi mutum wanda yake da ilimi da hankali sai ya ta haƙuri da ayyuka na jahilci da jahilai. A hankali din a haka wata ran wasu su kan gane, wani kuma har abada ba zai gane ba, to wannan kuma ba da ka iya da shi. To wannan ne shi, da haka wannan shine ra'ayina. Addu'a kamar yadda shi soja boy ya faɗa da Albani, ba za ta yi aiki ta kaɗai ba sai an haɗa da aiki. Amma Allah yana da ikon yi ɗin ko da ba a yi aikin ba, wannan in Allah ya ga dama zai yi, hakan kuma yakan faru. Yawwa, amma ka ce aikin za ka dogara da shi ba tare da addu'a ba, kana nufin cewa addu'an ka ko da ka yi ba yi da amfanin komai, to wannan kuma kuskure ne. Addu'a da aiki duka kowanne yana da amfani. Shi addu'a nema ne, shine makullin da zai sa wa wannan aikin naka na tabbatuwan cewa kana son ka tabbatar da kaza, wata kana buƙatan kaza da gaske. Me zai ƙara tabbatar maka da wannan abin da ke nima ɗin ta sandiyan addu'a shine ka aikata ɗin. Allah ya samu dace. Da haka mu saurare su mu ji daga bakin cizowan Germany, shi kuma mu ji menene fa'idan da yake tattare da shi akan wannan lamari. Kada manta da mana sharing, kuma ku faɗa mana kuma ra'ayinku a comment section. Malam, Allah ya ji kan malam. To jama'a kun dai ji bayanin da malam yayi, kuma kun ji bayanin da Usman Soja Boy yayi. So abin da nake son faɗa nan shine, Soja Boy a cikin maganganun shi mutane da dama sun canja mai maganganun shi, kuma akwai wani abu da ya kamata a ce Soja Boy ya kara akan maganarsa, shine mutanen ma za su fahimta sosai. Bari mu gaya muku wani abu ku ji. Ita duniyar nan fa da Allah ya halice mu, aiki muka zo yi ba, mun zo yin aiki ne. Domin duk addu'a da za ka yi to sai fa ka hada da aiki. Idan kuka duba annabawa da Allah yake turo su, suna yin addu'o'i kuma suna yin aiki. Misali annabi Musa da Allah subhanahu wataala ya turo shi lokacin da Fir'auna ya biyo shi da shi da mutanensa, ai sun je bakin ruwa. Su inda Allah subhanahu wataala yana so ruwan kawai bude zai kawai su wuce. Sai Allah ya ce sa wannan sandar ka daki ruwan nan, kaga aiki kenan fa. Kaga sai da ya aiki, bayan yayi addu'a kuma sai da ya aiki. Kuma ba kuma ta ba, akwai lokacin da mutanen annabi Musa suke jige shi ruwa, Allah subhanahu wataala ya ce sa sandar sai da ki wannan dutsen, haka dutsen ya rabe gida 12, saboda kabilu ne su 12 kowanne da inda zai je sha ruwa. So wannan kenan sai ka koma bangaren annabi Nuhu kafa kamanta ba, annabi ne wanda Allah subhanahu wataala ya bashi umarnin cewa ya hada jirgin ruwa. Addu'a fa yi ba, bayan ya addu'a Allah ya ga dama zai iya dauke shi sama da shi da mutanen su kawai, amma Allah ya ce sai yayi aiki, sai ka hada jirgin ruwa. Ka duba fa jirgin ruwa fa yake zuwa yana yanko bishiyoyi da katakwaye ya ringa hadawa. So banda wannan sai ka koma duka annabawa ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah kara masa daraja. Kuna gani dai annabi Muhammadu yayi addu'a kuma sannan yayi aiki, yayi yaƙe iri kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana fita fatauci, neman kuɗi, neman halak malak. Kaga bai zauna ya ce wai addu'a ko zai ba ko ga kuɗi sun zo aljihun shi sun shiga ba sai yi ba. So dan haka ya kamata mutane a wannan lokacin da muke ciki, za ka yi addu'a, kai sallah, sannan kuma kai aiki. Ya zama dole kai aiki. Na ga wani ma ga malamai da dama sun mai mene wani ma alƙunur daga yanayi ga 'yan ta'adda bai je masu alƙunur ba. Jama'a
kai ma ina so ka rubuta naka ra'ayin a ƙasan comment. Menene ra'ayinka? Malam, me bambancin maganar malam da kuma bambancin maganar Soja Boy? Kuma kai ma ka faɗi naka ra'ayin. Wannan lokaci muke ba, muna 2026 ne ba malami ne, ba wani malami bane ya gaya maka abin da za ka yi. Me amfanin karatun da kai? Jama'a ba ma wannan ba, ga dama ta zo, ina mai neman aiki, ina mai neman ya samu jarin naira 800 zuwa naira miliyan 2 har zuwa naira miliyan 3. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ga dama ta zo. Na rantse da Allah, duk wanda yake bukata to ga dama ta zo. Aiki ne za ka yi a biya ka. To masha Allah, cizon Jamani sannan ka da ƙoƙari. To wannan dai shine, da haka kun ji ra'ayi irin na cizon Jamani, sannan kun ji ra'ayi daga ni mai maganan wato naku mai wannan shafi na Nigeria Niger TV, sannan kuma mai Jama'a Online TV a Facebook. Da haka ku ci gaba da yi mana sharing, wanda ba su yi subscribing ba a YouTube su yi mana, wanda ba su yi following a wato Facebook da TikTok ba duk su je su yi mana. Muna muku fatan alkhairi. Sannan dangane da abin da cizon Jamani yake tallatawa, kamar yadda kuka sani, shi cizon Jamani yana harkan irin crypto din nan, abin da ake kira da mining ne. To wannan mining ne yake tallatawa, wanda idan mutum yana da ra'ayi yana son zai shiga wannan tsari, to zai iya bibiyan shafinsa mai suna cizon Jamani a Facebook, TikTok, domin ganin irin abubuwan da yake gabatarwa na wannan mining din. Domin ƙarin bayani sai ku bibiye shi a shafukan nashi don tantance da abubuwan suke, in kuma da ra'ayi sai ku yi. Muna muku fatan alkhairi. Kada a manta da yi mana sharing dai da liking. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi.